Wallahi na ji kunya da na ga rubuce-rubucen waɗanda suke da kima a gurina da maganganun wasu waɗanda suke da kima a gurina suna kai Malam Idris makomashi kaza irin wannan. Kuma waɗanda suke faɗin wannan daga cikin maganganun da suke kawowa cewan hadisin nan na iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake karantawa cewa suna wani guri ba aljanna ba. Inda kuma masu faɗin wannan yanzu kai zaka zagi Imam Muslim da ya rawaita hadisin, zaka musu laifi. Inda zaka soki Imam Muslim da ya rawaita hadisin, zaka musu laifi. To shi in Malam Idris na da laifin karantawa, shi kuma Imam Muslim da ya nakalto hadisin ya sa a littafin shi ba. Saboda Allah wa ya fi laifi, wanda ya ɗauko ya rubuta ya yi tadwinin shi ko wanda ya karanta. Wasu suna kawo maganar rashin neman taimakon manzan Allah da ya ce bai so. Alƙur'ani daga farkon Alƙur'ani zuwa ƙarshen Alƙur'ani akwai kalma na neman taimako, akwai kalma na ceto, akwai kalma na mutum ya tsaya maka kaman garanto haka. Da Alƙur'ani ya amfani da su. Misali, Allah ya ce man dallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Wane ne wannan da ya isa ya ceto nan gaba ga Allah? Ai sai Allah ya mai izini. Fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina. Ceton masu ceto ba zai amfane su ba. Kaga akwai ceto kenan. Shi ceto daban. An gane Hausan? Shine wanda zaka dauki wannan hadisin shafa'ati yawmal qiyamati haqqun faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha. Sai ka dauka ka hada su, ceto na ran tashal kiyama gaskiya ne, wanda bai imani da ceton ba ba zai kasance cikin wanda za a ceta ba. Wannan kashi ɗaya kenan ko ceto. Sai na biyu, neman taimako. Iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Kai muke bauta kai kadai, wa kenan Allah. Kai kadai muke neman taimako, wa kenan kai kadai Allah. Wasu suka fasara cewa neman taimako ga wani dan adam rayayye ai ma'arufin abu ne. Malam Muhammadu mai komin kaza, Malam Ibrahim da komin kaza, Malam duk waɗannan daban. Amma in mutum ya rasu fa, to sai dai a nemi ceto da albarkacin shi, kaman tawassuli kenan. An gana wasan in mutum ya rasu sai zama kaman tawassuli kenan. Saboda haka neman taimako daban a wurin waɗanda suke fassara wannan. Shine suke kawo waccan aya ta suratul Yusuf inda annabi Yaqub yake cewa wallahul musta'anu ala matas. Yawa Allah nake neman taimako akan wannan dai drama da kuke ta shirya min, ku ce kaza ku ce kaza ku ce kaza, to na bar mu Allah, ina neman taimakon Allah. So da haka idan ka ce yanzu da zan ce ina bautar Annabi Muhammadu, na yi daidai ko ban yi daidai ba? Ai ban yi daidai ba. Sai dai bauta ma Allah ko?